Shi ko fitaccen mawaƙin nan mai suna Mr. Bangis wanda aka fi sani da Hustler a ranar Lahadin nan ya kawo wa Kannywood Today ziyara gami da ƙarfafa mata gwiwa. A wannan lokacin da Kannywood Today ta yi nazari da yadda yake amsa waya da kuma baiwa masoyansa hakuri ta hanyoyin sadarwa ta zumunta. Ba tare da ɓata lokaci ba muka bi sahu don ganin wainar da ake toyawa. Inda muka yi arba da hotonsa da ya sanya a shafin da ke ɗauke da bada haƙuri ga masoyansa akan rashin sakin sabon albam ɗin waƙarsa mai taken Kwalliya, inda yake cewa cikin harshen Turanci, "Hello fans, I apologize for not releasing new video Kwalliya today due to some technical problem. Please bear with me, but tomorrow inshallah it will hit your screen. Thanks for your support, I really appreciate it. One love, yours Mr. Bangis Hustler." Wato yana cewa, "Barkan ku dai masoyana, ina mai baku hakuri na rashin fitar da sabon album ɗina mai taken Kwalliya a yau. Hakan ya faru ne bisa wasu dalilai. Ina muku albishi da gobe za ku ganshi. Na gode masoyana daga naku Mr. Bangis." Mawaƙin dai ya yi alƙawarin fitar da waƙar a ranar Litinin, inda a tashinmu na safiyar Litinin ɗin muka waiwaya shafin nasa don ganin ko ya cika alƙawarinsa. Shigar mu ke da wuya kuwa muka yi arba da wannan waƙa a shafin nasa na YouTube inda tuni ya sanya shi. Bangis mai yayi ne, where ya follow me go, follow me, follow me, follow me go. My baby ta iya kwalliya, ki zo gare ni mu je, ni zana baki furado, zaki yi daban na saura. You too sabi, omoge you too sabi. You too sabi, omoge you too sabi. You sabi sabi, omoge you sabi sabi. You sabi sabi, omoge you sabi sabi. Para, baby, get your sarauniya.